Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta min albarka. To kamar da yadda kuka sani muna cikin karanta muku littafin nan ne na laifi tudu ne. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 23 wajen da Nazima da ido ta rinka bin mu da kallo bata ce komai ba. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Sai a yanzu ni ma na gaba ni da kunya da har zan ce bata kyauta min ba. Na tsana kaina, na tsana halina, ko ma bai ya faru da ni na jawo wa kaina. Sai da na ɗau tsawon lokaci kafin na iya daidaita kaina na ce, haka ne Salma, na so kaina da yawa. Na cancanci ku rama duk abin da na muku, ni ma kaina yanzu idan kika ce min mai riba na abin da na yi zan ce miki ban ci ribar komai ba. Ku yi haƙuri shine kalmar kawai da zan iya baku. Na san ba za ku manta abin da na muku ba, kamar yadda ba zan iya manta abin da kika min ba Salma. Dan Allah waye kika sa yayi amfani da ni, saboda idan an yi gwajin aka gano ba 'yar Muhammad bace na san waye ubanta. Kamar ba za ta ban amsa ba, ta ci gaba da latsa wayarta har sai da na sake tambayar ta kafin ta ce, ni ma ban sani ba. Na dai riga na gaya miki iya abin da zan iya gaya miki, saboda ki kasance cikin shiri. Idan har aka yi gwaji yarki ba 'yar Muhammad bace, ki zo ki same ni na gaya miki waye ubanta. Salma dan Allah dan Annabi ya faɗa min, ina so kawai na janye ƙaron ne tunda ba iya Muhammad ne ya fara sani na ba Salma. Ban san da idan da zan kalli mutane ba idan har yarinyar nan ba 'yar Muhammad bace. Salma ki tausaya min, wallahi ko bacci ba na iya yi. Ha a yanzu ne ba kya iya bacci, ni ma sai da na ɗaukan sa na fara iya bacci. Amra kuwa rabanta da bacci mai daɗi tun ranar da kika zama silar wargaje aurenta. Kai Batula, wallahi komin yafe miki ki je ki da kufa da neman yafiyar Allah, kin yi abubuwa da yawa daidai da yaro baki bar shi ba. Yaron da shi yake haɗa ki da mutanen da yake samun kuɗi, na rasa wani irin kwakwalwa ne da ke. Ko kaɗan ban ga alamar Salma za ta gaya min wanda ta sa ya kwanta da ni ba, haka ne yasa na rarrafa na isa wajen Amra. Da kanta ke ƙasa cikin rawar murya mai ɗauke da kuka na ce, Amra, dan Allah dan Annabi ki sa baki ta faɗa min, ku yi haƙuri, na san ban kyauta muku ba. Dagowar da ta yi maka hada ido ya sa na ji zuciyata ta karye, ko ba ta yi magana ba, na san akwai ciwo a kirjinta. Yanzu ni ce silar jefa Amra a cikin wannan halin. Jajjayen idanta ta ɗauke daga kallo na ta kalli Salma tana. Salma, da kin sani ba ki rama abin da ta mana ta wannan hanyar ba. Wallahi da kin bar ta tunda Allah shi ba azzalumin sarki bane. Ba kuma a shiga tsakaninsa da babansa. Cikin ruwan sanyi zaki ga Allah ya mana sakayya. Amma ko dan gaba ki rinka kokari kina barin mutum da Allah, dan kin san sai da Batula ta nemi yafiya ta na daina kai karar ta wajen Allah. Amma daga lokacin da na gano ita ce silar shiga ta cikin bakin ciki na koyi tashin dare, dan Allah ya min sakayyar abin da ta min. Salma, dan Allah faɗa mata wanda kika sa yayi amfani da ita, dan har kika gama abinki baki faɗa min ba hana ki zan yi faɗa mata ba dan Allah. Wani ɗan iska na sa ɗan shaye-shaye ɓarawo ya more ta. Kuka na fashe da shi da ƙarfi, ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hangowa ne har mun je kota an ce ba 'yar Muhammad bace. Na nemo wani ɗan iska mai tara gashi mummuna. Dan shaye da sunan shine uban na kila har a tilasta min aurensa. Kila ma yana dauke da cuta, kuka nake da ƙarfi. Salma kuwa kamar kuka na kiɗa ne a wajenta, sai kiɗa kai take tana rausaya. Nazima kuwa cewa take, gaskiya Salma baki kyauta ba a haka, wallahi ba a rama sharri da sharri. Ya zaki samu dan shaye-shaye kice ya kwanta da ita? Ke fa na daɗe da sanin baki da hankali Nazima, shi yasa idan ina sabgata ba na saka ki. Tunaninki ba irin namu bane. Ko da yake aiki har yanzu baki samu tsayayye ba, bari ki samu tsayayye ta miki akuya, anan zaki gane shayi ruwa ne. Miƙewa ne na ɗauki nani ina kuka wiwi dan na san tawa ta kare, Muhammad sai ya min dariya a kotu. Gwara tun yanzu na nemi yanda zan janye karar na fara tunanin abin da zan yi a gaba. Har na goya ta basu ƙara ce min komai ba, sai Nazima da ke cewa ki goye hawayen ki kar mama ta gane abin da ke faruwa, ki yi haƙuri.
Ban ce mata komai ba, na fara ƙoƙarin na farkofa na ji muryar Salma na wasa nake miki, yaro ne ya saka miki magani a lemun mai bala'in ƙarfi. Shi ya ce min zai iya aikin, shi ya yi amfani da ke, ya kuma ce min ƙarya kike a buɗe ya same ki, kuma a baccin ma kin ba shi haɗin kai ba kaɗan ba. Jikina rawa ya ɗauka, na juya na kalli Salma, ina yaro shi ne ya yi amfani da ni. Kwarai kuwa shine, idan aka gano yarki ba yar Muhammad bace to yar yaro ce, kin ga shikenan abin ku dagwaske, kina dabaru shi kuma yana kawalci ko? Kallon Salma kawai nake da baki ba bakin magana, cewar yaro ya kwanta da ni ba karamin girgiza ni ba. Yaro dai shine wanda nake yawan mafarki da shi yana saduwa da ni, nake ganin kamar Muhammad ne. Don tun daga lokacin na tsiri mafarki ana kwanciya da ni, ashe a ranar ba mafarki nake ba, a gaske yaro ya kwanta da ni ya more ni tamkar ya samu matarsa. Na ba shi haɗin kai kuma ko a fuska bai taɓa nuna min ba. Ina jin Amra na yi wa Salma faɗan bata kyauta abin da ta yi ba, ita kuwa ta sa iyabas a kunnenta tana rawa da kafaɗa irin duniya ta mata daɗi. Wani irin abu na ji ya tsaya min a wuya, ji nake kamar na kama Salma na raba ta da numfashinta, yanzu ya zan yi idan yaro shine ya zama mahaifin Nana? Wani irin nadamar abin da na yi wa Amra ne ya rufe ni, duk abin da na mata amma faɗa take wa Salma akan abin da ta min. Jiki ba kwari na baro gidan, ba zan iya da abin da na ɗora wa kaina ba, ya zama dole na rage wa kaina nauyi. Iya masifar da nake ciki ya ishe ni. Gidansa Amra na nufa da isa ta a tsakar gidansu na zube ina ta kuka, inda hankalin mahaifiyar Amra ya tashi, ta fito daga ɗakinta tana tambaya ta abin da ya faru. Ban iya magana ba sai kuka nake, a haka abokiyar zamanta ta fito ita ma. Tsagaita kuka ne a daidai lokacin da mahaifin Amra ya shigo, shi ma da buta a hannunsa, da alama sallah suka yi a waje. Ya san ni sosai tun da kawance na da Amra tun firamare, kuma iyaye sun san juna, suna na ya kira yana lafiya, mai yake faruwa ne. Duk da zuciya ta cike take da bala'in tsoro da abin da zai biyo baya, kaina a ƙasa na ce, na zo neman yafiyar ku ne, don Allah don Annabi ku yi haƙuri, sharrin shaidan ne, na yi nadamar abin da ne daga baya. Abba ni ce silar wargaza auren Amra. Tiryan na kwashe komai na gaya musu, ban rage komai ba. Da yanda na watsa hotunanta na ƙara da wallahi na yi nadama, ban san mai yasa na mata haka ba. Na dai san ta min gorin ina ustaziya ta riga ni samun miji, abin da ya tunzura ni kenan. Salati kawai yake, mahaifiyar Amra hawaye kawai take tana girgiza kai tana. Yanzu dama duk abin nan ke ce kika watsa Amra a duniya, auren Amra saura sati 2 ki samu saurayin ta kice masa yar iska ce. Ita ‘yata bata ji ba bata gani ba, tana karatun ta kika zama silar da aka cire ta. Yanzu kannanta 3 kenan da suka yi aure, ita tana zaune a gabana ta kasa samun miji saboda abin da kika mata. Mai ta miki haka Batula? Wallahi sai kwanan nan nake iya shiga cikin mutane, amma da ban isa ba saboda gulma da ake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Batula dama haka kike? Ta karashe tana kuka, ni ma kukan kawai nake ina ba su haƙuri. Mahaifin Amra ya ma kasa magana tsabar mamaki. A daidai lokacin da Amra ta shigo cikin niqab da sallama, turist yi da ta ganni. Mahaifinta kuwa ya ce, ki yi haƙuri Amra, ban miki adalci ba, ban san baki aikata abin da wannan yarinya ta ce kin aikata ba. Na cuce ki, na cire ki daga makaranta, ban tsaya bincike ba duk rantsuwar da kika rinka min. Amri cire niqab ɗinta ta yi, ta saki murmushi tana, komai ya faru haka Allah ya kaddara Abba. Wannan jarabawa ta ce, Allah ya bani ikon cinyewa. Ni ma ina da laifi da bana hotuna da ba su dace ba, bata isa ta samu ta watsa ba. Tun a gidan duniya Allah ke hisabi. Yanzu gashi tana girbar abin da ta shuka, ya wuce a waje na kuma yafe. Yanzu tun da gaskiya ta bayyana, Abba ina so ka bar ni na koma makaranta, don zaman haka ba daɗi. Na fi dama Allah ya yi ba mijina bane, idan lokacin aure na yi zan yi insha Allahu. Allah ya kawo miki nagari Amra, Allah ya yi wa rayuwarki albarka, da kaina zan nema miki makaranta ki ci gaba insha Allahu. Washe baki ta hau mishi godiya. Abokiyar zaman maman Amra kuwa ta nuna min hanyar waje, tana neman abin da za ta buga min. Tana kira na da munafuka. Da gudu na fito daga gidan, duk da haka sai da takalmin da ta ullo ya same ni haƙiya.
Allah da ya rufa min asiri bai samu Nana ba. Munafurci bai yi ba har ga Allah, na yi nadamar abin da na yi. Ko da na bar gidansu Amra, adda Maryam na kira a waya tana ɗaga ta ce min an sallame su suna gida. Abin da dama nake so na ji kenan. A wannan halin da nake ciki ba na so iyayena su yi fushi da ni. Ina so su min addu'a ko abubuwa za su sauƙaƙa a wajena. Duk wani tsoro ijewa ne a gefe har na isa gidanmu da ƙudurin na koma kenan iyayena haƙuri za su yi su riƙe ni. Ba na son komawa gidan Hajiya Fati, gani nake kowane lokaci asiri na zai iya tonuwa. Ta san na taɓa mu'amala da mijinta. Duk inda na kai da tunanin zan iya jarumtakar shiga gidan makasawa ne, a lokacin da na isa sai da na gwada shiga gidan ya fi sau 5 kafin na yi shahada na shiga da sallama. Ƙasa-ƙasa, dukansu suna zaune a tsakar gida sun kewaye Baffa, shiga ta gida ya sa suka juyo gaba ɗaya suna kallo na. A daidai lokacin da Nana ta fasa kuka. Inno Salati ta da ƙarfi tana zo ki ƙarasa kashe shi Batula. Baffa ido kawai ya zuba min, sa'ad da Maryam ko suka hau Salati suna uban me na zai so nake na kashe Baffa. Akan gwiwa na zube ban ƙarasa wajensu ba, Nana ko sai tsala ihu take. Dan Allah dan Annabi ku yafe min abin da nayi, ba ni da kowa sai ku. Babba ka san halina, ka san irin tarbiyyar da ka bani, wallahi gaddara ce ta hau kaina, fyaɗe aka min ba da sani na ba. Wallahi magani ya saka min a lemu da muka je barkar matar abokinsa, ban san ina da ciki ba saboda ina al'ada har muka yi aure. Wallahi Baffa ba halina bane, ba yanda zan yi na jawo muku abin kunya Baffa, dan Allah ku yi haƙuri ku yafe min. Na ƙarashe cikin kuka ina jijjiga Nana da kamar yanka ta ake. Nauyi da kunyar sai yasa na kasa kuntota na bata abincinta, inda na ci gaba da jijjiga ta ina shishshekar kuka. Baffa kuwa lumshe idan sai bai ce komai ba, sai dai numfashinsa da ke fita sauri da sauri. Hakan ko ya tashi hankalinsa. Inno ta yi kansa tana Baffa dan Allah kar ka bari jininka ya hau, kai musulmi ne ya kamata ka yarda da kaddara mai kyau ko akasin haka. Wallahi yaron nan magani ya saka mata, kai ma ka san ba halinta bane. Har ta bar gabanmu ba mu san tana da juna biyu ba, shine dan ya ga ta haihu ya mata saki 3, ka kwantar da hankalinka dan Allah. Baki sa'ad da kubura suka hau bashi har lokacin idan sa a rufe suke, ni kuwa na ci gaba da kuka har wani zazzabi na ji yana neman rufe ni. A yanzu ba ni da burin da ya wuce na dan samu natsuwa na fara tunanin makomar Nana da nake kokanton waye mahaifinta a cikin Mahmud da yaro. Na kasa yarda wai yaro ya kwanta da ni, yaro da ban ɗauke shi a bakin komai ba ya kwanta da ni. Kuma ya san da haka bai taba nuna min ba, ban taba tunanin ko da wasa Salma za ta iya min haka ba. Muryar Baffa da ke fita a hankali ya sa ni saurin ɗagowa. Na kasa yarda wai Batula ƴata ce ke ɗauke da ƴar gaba da Fatiha. Wata 5 da aurenta. Aurenta ya mutu, ni kuma shikenan duk yara na sai aurensu ya mutu sun dawo gaba na. Ina tunanin yadda Maryam ke zaune a gabana tana zubarci, sai ga Batula ita ma an sako ta. Ba iya saki ba har da jariri. Sai ga Batula ita ma an sako ta. Ba iya saki ba har da jaririya, wata 5 da aure. Kin san kallon da ake yi wa gidan nan kuwa? Yara na ba sa zaman aure. Me kike tunanin mutane za su ce idan suka ga Batula ita ma ta dawo gida har da jariri? Baffa, idan har zaka biye wa mai mutane za su ce ko numfashi wallahi ba za ka iya ba. Dan mutane ba a iya musu, ba wanda a rayuwa zai ce Allah bai jarabce shi ba. Wannan kaddarar mu ne, ba mu da yanda za mu yi face mu rungume ta da hannu biyu mu yi fatan Allah ya ba mu ikon cinyewa. Mutuwar aure kuma Baffa, ba daga kanmu yaranmu aka fara ba. Ka daina damuwa akan hakan, addu'a kawai za mu taya su da shi, aure rai ne da shi, idan lokacin mutuwar sai yi ba yanda za a yi. Baffa bai ce komai ba illa lumshi idansa da ya ƙara yi. Inno da su adda kuma da suka ci gaba da kwantar masa da hankali. Ido rufe ya ce Allah ya shige mana gaba, ya yi man zaɓin da ya fi alkhairi. Ji na yi kamar an sauke min wani irin nauyi, duk abin nan idan ba fushin Baffa da Inno gani nake komai zai zo min da sauƙi. Da rarrafe na ƙarasa gaban Baffa na hau masa godiya, ni na san a duk cikin 'ya'yansa ba na bala'in ji da ni. Yana ƙaunata, addu'a kawai ya min bai ƙara cewa komai ba. Sai da na zo miƙewa ya tambaye ni ya muka yi da Mahmud akan Nana.
A nan na zayyane masa duk halin da muke ciki a kotu. Adda Maryam dan ta kwantar masa da hankali ta ci gaba da masa bayanin ana gwajin nan za a ba Muhammad yarsa, ba ma zan rike ta a wajena ba. Inda suka hakikance sa na ja jikina ne daki ina jin wani sabon zazzabi na neman rufe ni. Tuna kila na ba Muhammad ne mahaifinta ba, don idan hakan ta kasance ban sanya zan yi da rayuwata ba. A gefen gadon ɗakin na yake mallakinmu na zauna, Nana a cinyata ina shayar da ita. Hawaye na zubo min, na zuba mata ido, so nake na ga da wa Nana take kama, ba inda ban duba a jikinta ba ko zan gane da wa take kama, sai dai ko kaɗan ban ga da wa take kama ba. Sai dai haske na da ta ɗauko da yatsun hannuna da na kafa na. Zuwa yanzu ji nake kamar na janya ƙarar dangane nake yarinyar nan za ta iya zama 'yar yaro. Na yi mamakin yadda aka yi har yaro ya yi amfani da ni ban gane ba. Kuma ko da na farka a lokacin jiki na kamshin turaren yaron yake, amma ban kawo komai a raina ba. Ban san ta ina zan fara ba. Salma da yaro sun jefa ni cikin masifa. Duk da na san Salma abin da na mata ta rama, amma ta cutar da ni. Yanzu idan yarinyar nan ta zama 'yar yaro, ya zan yi mutane za su tabbatar da halin banza ne da ni. Muhammad kila ma ya yi ta yaɗa ni. Muhammad bai duba zaman da muka yi na soyayya ya min uzurin hotuna na da ya gani ba. Illa ma burin sai ya ga ya tozarta ni. Da hawaye na karewa da nawa ya kare tun jiya rabona da abincin kirki. Kiran Hajiya Fati ne ya shigo wayata, ko kaɗan ban yi niyyar ɗagawa ba, yadda take ta kira ya sa na ɗauki wayar. Batula, ina kika shiga ne tun ɗazu? Ga ruwan wankan na sa an juye, ke ma baki yi wanka ba, ga abincinki ma ya huce, ina kika tsaya haka? Hawaye ne ya ƙara zubo min, saboda har ga Allah tausayin Hajiya Fati nake. Kyawawan halinta yasa nake ganin san bata dace da Alhaji Bagana ba. Hajiya, ina gidanmu, na dawo gida, na gode sosai da karamcinki a gare ni, Allah ya saka miki da alkhairi. Batula, na miki wani abu ne da zaki koma gida ko kes din ba a gama ba? Baki mun komai ba Hajiya, hankali na sai ya fi kwanciya ina gani na a gida, baffa dama nake ji, amma yanzu ya karbe ni, wallahi baki mun komai ba, ki yi haƙuri da matakin da na ɗauka. Ajiyar zuciya na ji ta sauke sai da ta kwashi sakanni kafin ta ce to shikenan Batula. Tunda kin ce kin fi samun natsuwa a gidan, amma ni sai nake ganin kamar zaman ki anan sai kin fi samun kwanciyar hankali. Tunda kin ga anan ba kowa ya san ki ba, amma unguwar ku an san ki, kuma dole za a san mai kike ciki. Ba komai anti, na shirya karɓar kaddara ta da hannu biyu, ko baka yi ba ma mutane sai sun yi da kai. Don haka zan zauna a gidanmu, duk abin da ya same ni ma ba daga kaina ya faro ba. To shikenan Batula, ba dai haka na so ba. Kin raba ni da ‘yata, yaushe za ku je gwajin ne? Ranar Talata idan Allah ya kai mu? Allah ya kai mu, ai insha Allahu Muhammad zai ji kunya. Murmushin yaƙe kawai na idan na san ƙila ne zan ji kunya. Hira muka taɓa kaɗan kafin ta min sallama ta kashe wayar. Shigowar Adda Kubura ya sa ni sadda kai na ƙasa, dukansu kunyarsu nake ji. Adda Kubura ita ce babba a gidanmu, masifar ta da rashin haƙurinta ya sa aurenta na fara mutuwa. Tana zama ta rufe ni da masifa, abinda na aikata kamar za ta kawo min duka. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta ƙara da ana gama kes ɗin nan na maida Muhammad ‘yarsa tunda ya iya wulaƙanta ni ya sake ni ma ba zan shayar da Nana ba, gwara na bashi Nana ya san yadda zai yi da ita. Ban ce mata komai ba har sai da ta gama ta miƙe ta tafi. Adda Fatsima ita ma ta ba bayanta. Sai da na tabbatar da sun tafi kafin na fito na ɗora ruwan zafi don wanka kawai nake bukata. Dun cikin yayyena da Adda Maryam kawai na fa sakewa, ko da ta dawo daga raka su bata ce min komai ba sai da na yi wankan ta yi wa Nana da kanta. Kafin da ta tambaye ni dalilin da yasa na yanke zan dawo gida na zauna. Ban ɓoye mata komai ba dangane da yadda muka yi da su Salma, a matakin da nake yanzu ɓoye-ɓoye ba nawa ba ne. Adda Maryam salati kawai take tana sallallami. Batula, yanzu idan aka yi gwajin nan yarinyar nan ta kasance 'yar wannan yaron fa. Kai Batula, duk ke kika jawo kanki masifar nan. Wannan wani irin abin kunya ne. Yau da baki shiga harkar sakin musu abin da kika musu ba da ba su miki haka ba. Tsabar rashin kunya har shi ma yaron baki bar shi ba. Ni dai ban san inda za mu kai wannan abin kunyar ba. Ban san inda kika kwaso wannan mummunan halin ba.
Anya ba janye karar nan za mu yi ba dan da alama kunya za mu sha. Yarinyar nan bata kyauta ba, duk abin da kika mata, ai bai kamata a haɗa baki da ita a miki fyaɗe ba. Kin ga illar abubuwan da kike yi ko? Ni dai hawaye kawai ke zubo min dan ji nake kamar idan aka yi gwajin za a ce yar yaro ce ko da dare yayi ban iya bacci ba. Ina ta tunanin yanda zan yi, da a ce idan aka yi gwaji zan samu a faɗa min a sirrance da sai na janye ƙarar idan aka ce yar ba ta Muhammad ba ce. Tashin hankali ma yanzu idan na ce zan janye barista Umar da Hajiya Fati sai sun nemi su san dalili. Ni ko ba na jin zan iya gaya musu yaro shi ma ya kwanta da ni, dan duk na rantse masa akan Muhammad ne ya fara sanina. Kaina da ke tsananin ciwo ga zazzabi da ya rufe ni yasa sai da na nemi magani na sha, ina tunanin mafita da makomar rayuwata da tunana idan har aka yi gwaji na ta zama yar yaro. Mahmud tun da yake a rayuwarsa bai taɓa jin kunya irin wacce ya ji a kotu ba, bai taɓa tunanin wanda ya kira da amininsa abokin rufin asirinsa har zai iya zuwa kotu ya tona masa asiri ba. Ya fi jin ciwon na kabar akan Agnes don ya san Agnes za ta iya masa fin haka tunda har shi ya mata laifi. Har mai Batula ta ce wa Kabir da zai zo ya mata shaida bayan shi ma ya nemi ya zo kotun ya ba da shaidar bai yi komai da Batula ba, yaƙi ya dage akan baruwansa. Ko da ya isa gidansa can ɗaki ya shige tare da kulle ƙofar ɗakin inda ya yanke idan Agnes ta dawo korar ta zai yi ita da ɗanta tunda har ta je kotu ta tona masa asiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina matan da mazajensu suke wulakanta su, wato ba su damu da su ba, sannan kuma suke wulakanta su, su nuna musu su ba kowa ba ne. Ko kuma matan da mazajensu ba sa ba su lokacinsu sai dai na matan waje. To uwar gida, buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Ga wata sabuwar mallaka da muka zo muku da ita. Mai suna baƙar mallaka. Ita wannan mallakar ana yin tsarki ne da ita. Idan har kika yi tsarki da ita sau ɗaya, to kin mallake mijinki a tafin hannuwanki. Idan kika sake yin tsarki da ita a karo na biyu, to kin masa baƙar mallaka wanda babu wata mace da zai kalla a duniya a matsayin wata ƴa mace. Babu wata mace a gabansa idan ba ke ba. Idan kuma kika yi tsarki da ita a karo na uku, uwar gida, duk macen da mijinki ya kusanta, to gabanta ya mutu, ya tashi, ya daina aiki. Wato gabanta zai lalace gaba ɗaya. Idan kuma kika yi mai kankat, wato a karo na huɗu kika yi amfani da ita, to duk wata ƴa mace a duniya da mijinki zai je kusanta, to zai koma ba namiji ba, wato gabansa ba zai taɓa yin aiki akan wata ƴa mace ba idan ba ke ba. Wannan mallakar mun yi ta ne kawai saboda matan kawai da mazajensu suke neman mata a waje. Sannan kuma sharaɗinmu shine ba ma ba wa mai kishiya, saboda matuƙar mai kishiya ta yi amfani da shi za ta cutar da kishiyarta, domin kuwa duk lokacin da mijinki ya kusanci kishiyar taki, to gabanta zai lalace. Da haka sharaɗinmu ba ma ba wa mai kishiya. Amma ga wanda ba ta da kishiya, za mu ba ta domin ta kare martabarta da kuma daraja aurenta. Duba da yanayin zamanin yanzu, da matan waje suke ɗebewa mazajenmu hankali su hana mu samun kwanciyar hankali a cikin gidanmu da kuma zaman lafiya da mazajenmu. Da haka uwar gida, in dai har kin yi amfani da wannan baƙar mallakar, za ki zamo tauraruwa a gurin mai gidanki, sannan zai dinga tattalinki, ya dinga kallonki tamkar gwal. Zai dinga gudun duk wani ɓacin ranki, babu abin da yake muradi sai ganin farin cikinki. Za ki samu kwanciyar hankali a cikin gidanki. Sannan ita wannan baƙar mallakar ba a samunta a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunta. Domin wannan mallakar haɗi ne na malamai da suka haɗa ta da sirrika kala-kala domin sama mana kwanciyar hankali a cikin gidan aurenmu. Sannan in dai ka yi odar maganinmu, muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniya, kowane gari kuma kowace ƙasa. In dai ka yi odar maganinmu zai zo ya same ka har inda kake. Ga masu buƙatar odar magungunansu, ga masu kira, za su iya kiran mu ta wannan lambar, wato 081 42 80 0199. Don Allah wannan layin na kira ne kawai. Sannan idan har kin kira ba lallai ni zan ɗauka ba. Za ta iya yiwa manaja na ya ɗauka. To idan har shi ɗin ma ya ɗauka, za ki iya masa bayanin abin da kike buƙata. Sannan kuma ga masu neman mu a kan WhatsApp,
za su iya neman mu a kan wannan lambar 090 31 81 0624. Wannan kuma layin na WhatsApp ne kawai. Don Allah ban da kira. Sannan ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar yaron Gausu a kan lambar wayarsa kamar haka 070 32 49 49 99, wato 070 32 49 49 99. Za ku iya samun wannan maganin kai tsaye a wajensa a nan cikin Maiduguri. Ga mutanen Nasarawa lafiya kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina a nan cikin Nasarawan a kan lambar wayarsa kamar haka 081 60 36 8755, wato 081 60 36 8755. To masu sauraro, sai mun haɗu da ku a kashi na biyu domin jin yadda za ta kaya. Kar da ku manta da yin subscribing kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kullum kuma a kan lokaci, kuma da zarar mun ɗora. Ina alfahari da ku.